Kai, dan zo nan da Allah. Da ake ka siyo min kati. Ai ga ma wannan na so ne gida. Oga na so mashi 500 ne. Ka gwada ha gani idan yana yi. Sai ka san oga matsala gare. Faɗa bala'i gare. Idan ka gwada ha ga yana yi sai ka bani in kai mai abu ne. Ba da yawa ka dawo ka tabbatar da yana yi ko a yaki cikin ne. A garin. Kin ɓoye na ki kashe. Kwana biyu na daina ganin ki. Kin ga yadda na rame kuwa saboda ba danki ba. Oh my god. Kai. Kati na ya ƙage. Yanzu ina ma zan samu kati na. Da ake ka siyo min kati. Ai ga ma wannan na so ne gida. Oga na so mashi 500 ne. Ka gwada ha gani idan yana yi. Sai ka san oga matsala gare. Faɗa bala'i gare. Idan ka gwada ha ga yana yi sai ka bani in kai mai abu ne. Ba da cewa ya kakkayo mai kuskure ko? Cewa ya ga mai kuskure. Ka gwada idan yana yi shi kenan sai in kai mai abu ne. In ya shiga sai ka je ka kai. Ja, in ya shiga zan kai mai. Saboda me kace
a